Buhari, me ya hana ƙasar mu ci gaba? Cin hanci da rashawa. Hanci da rashawa ya yi ma Najeriya tarnaƙi da dabaibai. Amma mutane gani suke kamar baka aiki. Wato ana yin abubuwa da yawa a wannan gwamnatin wajen mutane ba su fahimta. ƙarya kake wallahi. Me kake so ka samar wa ƙasar mu? Zama lafiya da wadata. Sai me kuma? Za mu yaƙi Boko Haram. Wani irin sojoji kuka samar domin yaƙar 'yan Boko Haram? Da na ruwa, da na sama, da na ƙasa. Me yasa bara a raba wa talakawa kuɗin korona ba? Ba a ba da kuɗin. Na mutu kawai. Zan wallahi. Me yasa ba za a ba da kuɗin ba? In aka ba da kuɗin musan amari za a je a yi. Amma akwai wanda ba za su je su yi amare ba. Yanzu dole sai an yi bincike? To yaushe za a yi binciken? Kila nan da shekara 30 kana Najeriya. Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu bane. Salamu alaikum. Sunana Rahama Sado. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.